Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mama? Sun da wuta. Yawwa. Dama akwai magana da nake so da Allah a kai gaban daji. Wacce magana ce? Na samu miji. To, good news. A ina yake? A makarantar mu. Yawa ina wanda kwanaki muka zo da shi ya kika bani 200,000 na bashi? Kina nufin wannan yaron da ya zo nan shine kika samu mijin aure? Shi Amma dai kin samu taɓin hankali kuma mama. Taɓin hankali mana. Mun ba taɓin hankali ba. Yaron da rigar jikinsa ma ko 5,000 ba ta yi ba. Yaron da baya ma cikin hayyacinsa sannan zaki ce wai shine ke kawo wai a matsayin mijin aure? Kaman yawa baya cikin hayyacinsa. Ba shi da kokobo. Wandonsa a koɗe, fatar jikinsa a jeme. Shashasha shine zaki kawo ki ce kin samu miji. To mu wannan bayin Allah bane shi ma Allah ya ga dama ai zai mishi arziki. Ta yiwu ma ba shi da rabon arzikin. Kuma waye ce ki shiga hukuncin Ubangiji? Allah ya yi alkawarin duk ɗan adam zai mutu. Amma ba kowa yawa alkawarin arziki ba. Saboda haka ki koma ki nemo miji. In ba ki da shi ki dawo ki zaɓi wanda muka zaɓan maki. Kai ki ƙara min maganar wannan yara. Ni mama ni shi nake so kuma zan kai magana wurin daji ni da kaina. Za ki je ki kaya dadin ki magana ko? To ni kuma zan je in bi maganar in tattake ta da kafa. Sha. Ana nusar da ke hanya kina kakkaucewa. Labarina.
wato kullum a rayuwa za ka iya taimakon mutum yau gobe kuma ya zama wani abu, wannan shine abin da ake dubawa, amma ba wai talaucinsa ba. Muddin aka zo magana aure ba wai a duba talaucin mutum, a dai duba alherinsa da kuma kwarewarsa da fahimtar rayuwa shikenan. Alhaji ka yi kuskure, ka san fa kowace ƙwarya da abokin birminta. Bai kamata duk abin da yarinyar nan ta zo ma da shi ka rinka ɗauka ba. Wannan san da kake mata ai yayi yawa, kuma wannan yaro bai cancanci ya zama sirikinka ba fa. Mene rashin dacewarsa? Ke kullum lissafin ki dai na fahimce ki. Yau abin da yake so a ce yau ga wani hamshakin dan mai kuɗi ko dan masu mulki ya fito ya neman auren yarinyar nan, shikenan kawai ke dai aje a yi ta yi. Shine kun abin da ya dame ki. Ita ku rayuwa ba haka ake santa ba. Abin da ya dame mu ko ya kamace mu shine in dai Allah ya yi auren da yarinyar nan, to shikenan mu taimake shi, mu sa masa abin yi, mu ba shi jari da abin da ya kamata ya yi ya je ya yi. In Allah ya taimake mu sai rike ta da mutunci da kuma amana. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Kina kallon mutane fa kawai suke zuwa ba da iya bana baba, me ta musu me yi musu duk abin da suke so kuma su tafi suna godiya. To balle shi wanda idan Allah ya taimake mu ya zo jikin mu ya zama namu yana son tamu, muka taimake shi ai mun faɗi ba. Ko bari ga miki wani abu, Alhaji Habibu mai karamci motors da kike ganin sa haka, yau na san inda ce wata kila ɗansa ne fito shikenan sai kice aje ai kawai. To Alhaji Habibu mai karamci motors in ke biki sani ba ina so in gaya miki yau, asalin sa yaron Alhaji Malamin mai tasa ne. Shi taimake shi, shi ya bashi jari, direban sa ne duk tuki yake masa, amma ya bashi jari ya bashi ya aura. Suna nan tana gidan shi har yanzu ya rike ta da amana da mutunci, ko kishiya bai mata basu, ita kadai ce a gidan har yanzu. Menene? Ai kai dama Alhaji kullum aka yi magana sai kai magana Alhaji Habibu, to ina za a samu kamar shi? Ni ba wannan nake nufi ba ina nufin waje fara a cikin gidan nan bane. Kullum ina nuna miki dai abin da taimakon wani zai iya haifarwa. Ya kamata ki gane. Laila. Na'am dabi. Kina ji? Kwata da hankalinki. Za mu bincika. Idan muka yi binciken mu abin da kuma ya bamu mai kyau, in Allah ya yarda zaki aure yaran nan babu ta magana a ciki. To dadi na gode. Alhaji, Allah sa ka ɗanɗano horon wannan kuskuren. To mu dai ke dai kullum dai kawai ki faɗa alheri. Shi ake so kawai. Ke? Na'am. Ina so ki fahimci wani abu daya. Kwantar da hankalinki. Kar ki ji komai a ranki. In Allah ya yarda, in dai ya kasance mijinki ne, ki je ke ma kanki bincike ki ƙara fahimtarsa. Ki fahimci mutuncinsa da zumuncinsa da komai. Kin so duk abin da ya kamata ya za'i. A dadi ai ban ma kawo shi nan ba sai da na tabbatar da haka. To babu damuwa. Allah ya ba mu sa'a. Amin, na gode dadi. Na gode. Haba da Allah, haba Ciroma, haba. To tun da ka kawo motar ni ban hau ba, sai yau na samu hawanta, kuma ina hawa na ji na sani sati 3 da kawo ta, dole sai na hauta. Haba ita kadai bace. Na hau yanzu na ji abin da kace ka gyara baka gyara, in ba za a iya gyara ba sai a ba wani, haka ake ita rayuwa, ba za ka iya abu wani ba wani zai iya. Da Allah a daina wannan, a daina haka da Allah. A daina da ka gabar kawai ban magana shi kenan. Allah sauyi. Ya Malam Ismail. Na gajiya. Malam Ismail ka matsa akan waƙan nan, ko kai za a yi waƙan nan sai haka ba. Sardaunan ne ya damu da waƙar, yana buƙatar ta kamar abinci. Ba matsala kakka damu, tunda kaya sun dira yau in Allah da za ka fita da waƙar. Ya ne hawa? Ya garin ne. Bari in ci abincin don sallama wa'annan. Ai ba kawo abincin ba. Ba kawo ba. Kuma? To da Allah kin ga buga musu waya su kawo, bari in cire kan na a ciro musu. Ya ni Bala? Sanda zuwa sa. Ya haka ya aiki. Alhamdulillah. Ya studio. Lafiya kalau. Wannan kasa ka. Da Allah yanka wannan waka mai girma Sardaunan Dutse an turo a karba. Okay sa. Ɗazu Falal ya ɗorai ma ya turo a karɓan masa waƙoƙin nan. Sannan na kirawo sa'a bokal akan ta ɗora muryoyin nan. Amma wayanta a kashe.
To kira na ja ta annabi mana. Wada. Hello? Da Allah ina mai wayar. Ina ta je? Asibiti. Subhanallah. To Allah ya ba ta lafiya ba komai. Zan sake kira anjima. Zan sake kira. Na gode. Ka ji sarki. Waya asibiti? Fa'iza. Tana asibiti ba ta da lafiya. To, Allah sai. To a kira murja mana. To, bari na kira ta. Ita kuma wayar ta aka shi. Abin ya kaman wasan yara. Gaskiya matsalar matan nan ta yi yawa. Ya kamata a samar da solution. Gaskiya ne. Ni ma dai haka na gani gaskiya. Dan ni ina da shawara ba tun yanzu ba. Saboda ya kamata a ce a studiyon nan namu akwai permanent mawaƙiya wacce duk ran da kawai za mu yi aiki sai dai ta ɗora. Kaga ba ruwanmu da shan wahalar kiran wata a waje. Akwai wata yarinya kwanaki da na je jami'a. Na ji muryarta tana waka. Za ta ci abinci kwarai a waka sosai. Za ka same ta ne ko da macin kasanta? Ba wai samun nata bane mai wahala. Samun ta ba na ba kawai inda matsalar take shi tana da interest, tana da sha'awar ita ta yi waƙar shi ne inda muke da matsala. Gaskiya ne, amma ya kamata a tuntuɓe ta mace. Ina da lambar ƙawarta da na ji tana waƙar na karɓi lambar ƙawarta. Ya kamata a tuntuɓe ta. A irin haka ne ake discovering talent. Kuma kana da gaskiyan magana. To bari za mu gwada, bari zan neme ta in ji insha Allah. Zan nemi ƙawarta ta in ya so sai ta sanan mata mu ga me Allah zai. Ta Allah ya sa mu dace. Yanka mun wannan da Allah ya sauri an zo karɓa ta Saddaunan Dutsen. Malam. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Fakil ya kashe sauro, urmus dan bacci cikin walwala. I want to rob a box. Practically assaulted him. He did what? Yeah. No. Your Excellency. Please support us. Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da kwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Labarina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau. Wow. Dama na kira ka ne maka wani albishir.
To amma me yasa muke gaya mun awayawa in taho muke da tukuici? Na ma yafi maka saboda farin cikin da ke cikin wani albishir din na ma yafi maka goron bana bukata. To ba da sha. Dadi amince mai aure. Haba. Ya dawo ne? Bai dawo ba. Waya muka yi da shi? Ka san me yake ce mu? Wai duk wanda kaga ya zama wani abu a rayuwa, taimakon sa akai saboda haka shi ma yana son zai taimake ka kai duk matsayin da Allah ya baka. Allah sarki. Gaskiya na ji daɗi sosai. Wallahi ban san waɗanne irin kalmomi zan yi amfani da su in gode miki da ke da mahaifinki ba. No, ai dama na ga maka dadi na bai da matsala. Gaskiya dadin ki yayi Laila. Da za a samu attajirai irin su a duniya da talauci ya ragu. Saboda ba abin da yake ma bani haushi kamar yadda ake kyaman talaka. Yanzu dai a takace aurenki da Mahmud kamar an yi an gama. Insha Allah. To Allah ya sa a dace. Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Mu je ko? Yawwa, amma fa kowace ku ta sani dole ta dawo nan da kwana goma tunda kun ga sati guda za a dauka na shirye-shiryen birthday na. Yes, dole ne a yi casu kuma casun nan till down za a yi sai da safe. Till down kuma sun Musa? Kwarai kuwa, casu kam sai an yi shi till down saboda duk garin nan sai an san a irin wannan rana aka haifi Laila. Ba wani till down da za a yi. Sai ka ce wasu 'ya'yan kafirai? Da yamma za mu kama hall mu kira sarkin waka. Waziri ya zo ya mana tausan waƙoƙin shi. Kuma hakan kamar zai fi ba. Kai, gaskiya Salma akwai ki da rage mudu wallahi. Ai kuwa, yadda ta faɗa haka za a yi. A'a, ke kuma fa, dan baki iya rawa ba za ki ce ba za a yi casu ba dole ne a yi casu wallahi ko a gaban Nazirin din ma sai an yi casu mun yi rawa. To, mu je ko? Saboda na kosa in ga momi na. Ni ma mu tafi. Gaskiya wallahi talai wannan talin sai in za ta fita ta dilayin din mutane. To amma ku kuwa ku rika cewa za ku je ku ga mahaifiyarku haba ai wannan rashin mutunci ne. Kuma haka ne fa. Allah sarki. Gaskiya ta ban tausayi. Daga baya kenan. Ha? Rufe mutum. To tunda Allah ya sa kun samu hutu. Na ganin za mu fara sana'ar sai da abinci. Ina neman shago ne a bakin titi. Sai mu fara kin Allah ya taimake mu sai kiga abin ya bunƙasa. Amma dai kuma wannan sana'ar fa tana buƙatar ma'aikata. Mu biyu ni da ke ba za mu iya ba to a ina za mu samu su. Karki damu. Akwai wacce zan sa a gayawa. Za ta nemo mana mata mutum biyu. Ai sun ishe mu. To amma dai wannan abin fa yana bukatan a yi masa shiri sosai domin za a yi ta tsammanin ganin abinci kala-kala. Inda dan abinci ne kwantar da hankalinki. Na iya abinci kala-kala ba wanda ban iya ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ya dai? Daidai. Kuma ce ke shawarar buɗe gidan abinci. Abinci kuma? To ke ya kika gani? Hakan yana da kyau domin ko bude gidan abinci yana da tarin albarka. Kin ji ko? Sai dai kuma ummani na zo da wata sana'ar mai tsoka idan Sumayya za ta yadda. Zai hana ta yadda tun daga shi har kin ambaci mai tsoka. Matsawar dai babu wata illa a cikin sana'a. Wace sana'a? Kin tuna lokacin da sarkin waka Naziru ya zo makaranta har na dauke shi na kai shi ofis din Dr. Sadiq? Na tuna. To lokacin da ya zo bayan na ɗauke shi mun zo wucewa a inda kike zaune kawai lokacin ya zo da daidai lokacin da kike rera wannan wakan na Allah yayan duhu din nan to shine bayan mun wuce sai yake ce min kawar nan tawa tana da murya shine faɗa zu kawai sai ya bugo min waya wai in tambaye ta idan za ta yi waka zai ba ta dama. A haba dai kwarai kuwa. Baya ganni ina waka.
ke kika yi ta banza ma bare ta kuɗi? Ke kike ganin zan iya? Me zai hana? Kina maganan sana'a mai tsoka. To yaushe har na shahara na fara samun kuɗin. Kina da goyon baya irin na sarkin waka na Zero? Ai yanzu nan zaki shahara. Tunda fashi da kansa yace a tambaye ki in zaki iya, zai baki dama. Umma, zaki bani ni? To, menene illar waka? Indai har zaki iya. Sai dai kuma ina ganin idan kika hada waka da karatu, to fa wakar za ta dauke miki hankali. To a yanzu a cikin hutu muke umma. To, banda abinki hutun ba zai kare ba. Kuma idan kika yi musu suka ji daɗi, a kowane lokaci ma kiran ki za su ko? A'a umma, ba kowane lokaci za a dinga neman ta ba. Za ta iya ma ware wasu ranaku haka ta ce za ta dinga zuwa a kaman kawai kama ranar asabar da ladakin gararan da ba makaranta. Daga nan fa sai ki ga ta shahara ta yi kuɗi kamar na tsufati ne jan. Ni ba saboda kuɗi nake so in yi waƙan nan ba umma. Saboda dalilai guda biyu. Wanne da wanne? Burin Mahmud ne ya zama shahararren mawaƙi. To tunda Allah bai sa ya samu ba, ni ina so in yi. Kuma sannan in Allah ya taimake ni, ta hanyar waƙa ne nake so in faɗi maganganu da dama ma maza maciya amana. Umma dan Allah ki bani in yi. Kin ga wannan ma zai iya ɗebe min kewa idan Allah ya sa na karɓo. To, Allah ya bada sa'a. Amma dai a kowane lokaci ki sani cewa karatu ya fi komai muhimmanci a rayuwarki. Insha Allah. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Yawa kwastoma ga tumatirin nan an sa ko a hada da tattasai ne? Da. Kai malama gaskiya wannan tarin naki ya fara wuce misali. Haba hajiya. Ba a haka ai, amma gaskiya kwastoma ya kamata ki je a gwada ki wannan tarin naki da kike. Ka san ba zai yi na je asibiti a irin wannan yanayin da ake ciki ba. Da na je za su ce ina dauke ne da cutar corona. A'a kwastoma, ai tari kala-kala ne. Tarin da kike yin nan ma fa zai iya kasancewa tarin fuka ne, amma ta hanyar gwaji ne kawai za a iya ganewa. Gaskiya ne malama, gara ki je a gwada ki domin ki tabbatar. Domin wanda bai je ba, ba zai sani ba. A bincike tarin nan don a yi maganinsa. A bincike shi fa domin mu tabbatar. Duk wanda ke tari har sama da sati biyu zai iya zama alamu ne na tarin fuka. Gwajin cutar tarin fuka da kula da mai cutar duka kyauta ne. Ku kira layin kula da cutar tarin fuka ta ƙasa a lamba kamar haka: 0800 00 22 55 282 domin samun ƙarin bayani akan inda za a yi gwajin. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar kula da lafiya ta ƙasa da tallafin mutanen Amurka. Iyalai na suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irinta ba. Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake gani jama'a suke layi a nan kullum. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Labarina. Ga yarinyar nan da muke yi magana an samu ta. Oh, haba da an samu ta? An samu ta. Sannan ku da zuwa. Ya sunanki? Sumayya. Kefa ya sunanki? Ruqayya. Sannan ku da zuwa. Yanzu sai a buɗe mata wata waka mai ɗan sauƙi ta fara tun da farko ne ta fara gwada muga. Sumayya za a buɗe miki wata aka ɗan raina sai ki ji abin da aka yi sai a cire sai ke maki. Kamar dai yadda na ga Murja Baba ta yi lokacin da aka yi hira da ita a gidan TV. Ya. Sa'abu.
Yawa to dan matsa kaɗan. Yawa matsa kusa da mic din. Yawa kina ji ta cikin earpiece din nan ko? To shi kenan. Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Tsaya ta fara ɗora wannan. Ta, dawo, saki safili sai ki ɗora wannan. Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Masoyi mai kama da shuga mai shigen kwakwalwa. Ya isa. Yawwa, to yanzu abin da aka ɗan yi mixin mu ɗan mix down mu ga. Sai mu ɗan jiya abin yake. Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Kai, gaskiya wannan muryar ta yi daɗi sosai. Album ɗina da zan yi gaskiya kamata da ita zan yi album. Ba yanzu ba tukuna. Da akwai wani shiri da nake a kanta mai ƙarfi. Ita ba irin wannan gabayen ba ce. Mu je Sumayya. Ku ci gaba da kiɗan ku bara. Mu je wuce mu je. Sumayya gaskiya za ki ci abinci da waka ƙwarai ma kuwa da gaske. Wato abinda muka yi tsammani kawai muryar ki dai ga ta mun same ta fiye da yadda ake so ma. To kuma sai muka ga kina ɗauka kina saurin fikin yadda ya kamata. Sosai ma kuwa don haka ya kwastoma a wajen. Kai ki damu yanzu dai abin da ya dace mi kin ga mun dama kin zo ne mu dan jarraba ki to mun kuma gwada mun ga za ki iya. To abin da ya kamata shine ki je tun da aiki za su yi so goben Allah kai mu duk abin da nake zan kashe shi. In ya so sai ki zo sai a ɗauko kin san waƙan kala-kala ne akwai bulus akwai waye to kowanne sai a buɗe miki irin shi sai ki jarraba ki gani kowanne ki iya hawan shi da saukan shi yawa in so sai ki ga zuwa kwana biyu mun yi waƙa insha Allah. Mun gode. Ta ba komai ta Allah ya samu dace za ku tafi ko? Za mu tafi. To da Allah in ku je ku tsaya wajen sakatariya bari ta ba ku sako. Yawa da Allah ga Sumayya nan ta fito. Ba su 20,000 su hau mota da Allah. Ba abun ya yi saurin shiga jikin ki ba. To tunda kawai na ga kina saurin ganewa ba, bari gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora ragowar waƙoƙi. Ai abun ba wuya ko yanzu ma za mu iya farawa. A barke dai bari goben kaki dawo. Gaskiya ta yi ƙoƙari tunda muke ba mu taɓa samun yarinyar da ta yi saurin ɗaukaki lokaci ɗaya. Allah ko ni kaina ina ji a jikina za mu samu sabuwar superstar kwanan nan insha Allah. Ina ji a jikina wannan I hope so. Allah ya sa. Lila ta gaya mun cewa mahaifinta ya amince mai aure. Ka tabbata? Wallahi ya ma ce zai taimake ni in zama wani abu. Alhamdulillah Allah ya taimake mu. Kowane lokaci za su iya saka ranar kenan. Kwarai kuwa. To Allah ya taimaka. Amin. Allah ya sa muna da rai. Amin mama. Ganin farko ya kamata a ce da magana a farkon kiɗan nan kai ya tafi haka kafin. Ɗan soke wannan tunan maga ɗan kallon ni. Bala. Maryam.
kwarara. Idan na tana kama su. Dan ƙara haɗin muryar ta kaɗan. Saboda na ji ta ɗan tana ɗan ƙasa-ƙasa. Taurana ta bakara. Dan na tana da masoyi sai in ji kwallana ta kwarara. Idan na tana ka masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara. Ok, saki ɗan muji. Idan an ce in farka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai wani nera. Na yi kewa. Dan cire murya ta mu gani abin mamaki yake ba ki ko? Muryata za ka cire a kai kawai, muryata cire. Wala. Wannan gwamnati da shiga sa. Sanar ka shi daɗe. Yawa sanu. Kana da baƙuwa a waje. Ok, wai menene? Aiki ta kawo. Ok, to ce mata ina zuwa. Ina zuwa. Ita ce ne mana? Ni ce. Ba mu shiga? Ina wuni? Na gajiya a gari. Aiki. Aiki gashi nan muna ta yi. To ni ma dai wani aikin na kawo. Da farko dai suna na Laila. Ni yar Alhaji Abdulkadir dan Adamu ce. Akwai bikin birthday na ne da zan yi nan da kwana 5 nake so da Allah za ka yi mun waka kuma ka je ka performing da kanka wurin. Kana ganin kamar nawa na tsokano kenan. Maganar ai ba ta abin da kika tsokano ba ba ta kuɗin ba ne yanzu lokacin shi ne muke duba gaskiya Hajiya Laila kwana 5 ya yi kusa. A ba sarkin waka kaka ce haka to ai ni matsalar in ba kai wakan bane ma kwata-kwata ba zan ji bikin ya mun daɗi ba. Wato abin da baki gane ba gaskiya dai kwana 5 ya yi kusa tunda ranar ma ina da performance a Katsina. To kin ga ran da zan dawo kashe gari za ku yi abun ku. To dan Allah zaka iya hakuri ko da irin 15 minutes ne ka je kai auren ba za ka daɗe ba. To ai zan so in huta kuma ranar ni ma hutun zan yi kuma ba ma wannan bane ba in 15 minutes zai kai ni gun in yin dawo waƙan fa daga nan zuwa kwana 5 lissafa ta gani. Inda ba dan a ce waƙar ba za ta yi ba da sai in duba ko dan maganar da kuka faɗa na cewar in ban je ba za ku ji daɗi ba. Da yi haƙuri a duba. Aje min bannin ban wayanki in yi sun Allah yadda zan duba in ga yiwuwar hakan in hakan zai yi za a yi kakki damu. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'ar birnin jihar Kaduna. Sunana Abubakar Bashir Nishadda. Ina gabatar muku da sabon shagon mu na Algazar Ventures wanda yake number 42 Isa Kaitarar a cikin Corporate Plaza. Muna nan a shago mai lamba 15, shago mai lamba 17, shago mai lamba 19, shago mai lamba 21. Mu ne na daya a birnin jihar Kaduna. kuma kai ne mai dubin girma. Alhaji Amina Algazaru Allah ya ƙara alfarma. Kai ne mai banka kara mun a gurin ka kawai nake nema. Wancan mura na alfarma in yi bai cika ga. Uwar gida, mi kon basta din nan, sauri mana. Ya karye. Maganin sauro na Boxer baya taba karyewa. Ni ne Boxer.
Ga boksa nan ya taho maganin sauro, magani na cutar cizon sauro. Wani boksa maganin feshin sauro da kwari. Boksa maganin kwari na feshi. Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci bane. Bayan ka bata min mota ka zuba kasa ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi? Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake korar hayaki da tsatsar inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Labarina. Rukayya, lokaci fa ya fara ƙure mana, ya kamata mu je gida. To shikenan mu tafi. To, sai mu je mu mishi sallama ko? Bala za mu wuce. To, Sumayya, gobe sai ki zo da wuri. Kin ga ki ji waƙoƙin kafin nan na gama gyara su ko? To shikenan. Ke ma fara kai ya kamata a fara gwada ki. A'a Bala, ni fa ba ni da muryan waka. To ai ta ma Sumayya bata san tana da muryar ba sai da ta gwada. To, sakatare ni zan wuce. Wai ha kun gama? To ba mu gama duka ba dai, ya ce na zuwa ƙwararren lokaci amma zai duba. Ga wannan. Kuma? Ki sa kati. Na gode. Ba komai. Ba komai. To sai an jima. Bari kawai ka gane kakka damu. Kakka damu, in na duba zan ma bayani insha Allah. Ba da ba. Ya, Sumayya. Za ku tafi ko? Dan Allah, na ga wata 'yar makarantar mu ta fita daga nan, ita ta kawo aikin? Wai wannan ne za ta yi, birthday ne za ta yi. To kuma tana so in mata waka, kuma in na mata wakar in je wajen, kuma a kwana 5. Amma dai za ka je ko? Ina abin aida kaman akwai latsi a ciki kwana 5. Na yi sai mata ta je zan kira ta, amma gaskiya decision ɗina shine ba zan je ba gaskiya. Dan Allah sarki, ina ɗan neman alfarma. Ka taimaka kai mata waƙan kuma ka je. Sannan nima ina so in yi tawo waƙar, in yaso sai ka introduce ina a wajen. To ke me naki, me dabara ki ta nan? Yawancin 'yan makarantar mu za su je, ina so ne amfani da wannan damar ne nuna musu na fara waƙa. To fa, to ke dama kina rubuta waka ne ko? Kai za ka taimaka ka rubuta min. Zan faɗa ma da abubuwan da nake so a rubuta sai ka gaidin ina. To wannan kuma idea taki mai kyau ce gaskiya. Amma kake da mutu insha Allah, na karɓi wannan insha Allah. Zan kuma yi mata darajar ki, ta shiga riga alfarmaki. Kake da mu za mu samu lokaci sai in saurari duk menene kuma mu duba mu ga yadda za mu insha Allah. Na gode. Ba komai kake gode, kin fi karfin haka. Kamar da yadda muka haɗa wannan guri yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda muka tare domin ta mai gayya mai aiki, bi ma'ana Laila babbar yarinya ta ƙara su wannan guri. Don haka sai a miƙe domin nuna girmawa cikin farin ciki, ana tafa mata don taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Yanzu sai a zauna. Kasancewar kore abu za idan aka ambaci Allah ya fi ƙarko, ya fi zama mai nagarta,
muke cewa sarki ya tabbata da tabbataccen sarki wanda ya tsarkaka da tsarkakewa bayansa tare da barin duk abin da bai dace da shi ba. Salati, taslimi da sallamawa gami da miƙa wuya su tabbata ga fari, ɗan fari, jikan fari, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farin jakada tare da ahalinsa masu nagarta da wanda suka bi shi da shari'a har zuwa ranar ƙarshe. Kamar da yadda kowa ya sani sunan nawa shine Excellency da El Abuja, ma'ana gwamna mai jiran gado. Sannan ina gabatar muku da wanda ya takara da ni amma ya sha ƙasa don kusan takara da ni babu kyau in dai magana shi takara. Amma yanzu shine kwamishinan wasanni na. Kwamishinan wasanni mu ne maka marhaban da lale da zuwa wannan guri kuma ango mai jiran gado na Hajiya Laila. Kwamishinan wasanni Hajiya Laila. Laila mai kese babban yarinya tana da sunaye, muna ce mata hamshakiya, attajira, mai arziki, yar masu arziki. In dai kuɗi ne to ku ne kuɗi Laila. Muna ce mata ke dala baban kiro. Idan ka ganta ba ka ce mata pound sterling ba kai laifi ba. Ba iya wannan ta tsaya ba. Nan da kuke kallanta kallabi ne a tsakanin rawuna. Mace ce mai tausayi da jin kai, ba ta da kowa, ba ta gori, ba ta ƙyashi, kowa ta haɗu da shi sai ta bashi. Hajiya Laila maso abin ke saci da kanki. Musamman ni ba ta gaza wajen ganin cewa na zama ɗan takarar gwamna mai zuwa sha. Sai dai kuma akwai wani abu, kin san cewa fa har yanzu kwamki na takara ba a samu damar an siye shi ba. Kuma ni kan wani yanzu ce wai a gwamna yana maula, ni na fi karfin yi maula wallahi. Ina dai dan yi wasu abubuwa ne saboda kar in zo ci zaɓe shiga kabinet ɗinki ba wannan ne wani abu. Dan ni wanda ya taimake ni shi zan yi wani abu. Dan haka ya Laila idan an tashi da wannan guri kika ga akawun ina to wai ina nufin ba kuɗin gyaran mota nake nema ba. Na dai takardar takara na kamfen ne. Mune miki fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Za mu gabatar muku da wani shahararre wanda ya shahara ba ma a gida Najeriya ba har kasashen waje da yammacin Afirka. Kun san a kowane fanni na rayuwa akan samu wani gwani. To wannan gwanin ɗaya daga cikin gwanayen da suka yi fice a fadin duniya. Ana sarauta a kowane fanni. Musamman ka ce wannan sarkin masarauta kaza, wannan sarkin kaza, wani sarkin kira, wani sarkin fawa, wani sarkin manoma, wannan sarkin namu a bangaren azanci kasancewarsa abu mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Muna gabatar muku da sarkin waka. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka. Da farko dai muna matukar taya Hajiya Laila murnar zakuwar ranar haihuwarta. To Allah ya ƙara miki yawan kwanuka masu albarka kuma haɗa miki da lafiya. Haru mo abin taba ma'ana kuɗaɗe. So kafin nan ina so in gabatar miki da sabuwar mawaƙiya wacce insha Allah nan ba da daɗewa ba muke sa ran za ta zama superstar. Ban faɗa muku sunanta ba, sunanta Sumayya.
Kai! Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Hafsa Idris, 'yar fim ce kuma 'yar kasuwa. Ina kasuwancin kayayyaki na daga ƙasa zuwa ƙasa, musamman Afirka ta Yamma. A tun lokacin da tashin odar kaya, ba na shan wahala wajen tura kuɗaɗe na, kuma abokanan kasuwanci na ba su taɓa mu korafi wajen samun kuɗaɗen su ba. Nita Transfer Agent, hanya mafi sauƙi ta tura kuɗi tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma. Aika kuɗi nan da nan a samu sauƙi sai a Nita Transfer Agent. Babban ofishin su na nan a birnin Yamai da ke ƙasar Nijar. Sai reshinan su da ke ƙasashe kamar haka: Benin Republic, Togo, Mali, Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast, Nigeria da kuma Ghana. Domin ƙarin bayani ku duba website ɗinmu www.nitatransfer.com ko shafukanmu na Facebook, Twitter da Instagram. Aika kuɗi a sauƙaƙe sai Nita Transfer Agent. Nita Transfer Agent, sauƙi, sauri da kuma aminci. Are you a child? Hey, Now fish I want rub a box. Practically assaulted me. He did what? No. Your Excellency, please support us. An kama farmaki. Waye? Bani sanda ta. Sauro ne ya badar da amincin. Kana ba wannan ba. In kike da na take ban sanda ta. Ken ba ta ki dauko mu. Maganin sauro super kill. Kana nufin super kill wanda aka sabunta a cikin leda mai launin fari da ja? Yana ina. Duk lokacin da kika bude maganin sauron nan to ki hanzarta ki mai da baki ki liƙe saboda kada sinadarin kashe sauron. Super kill mun sabunta shi a sabuwar leda mai launin fari da ja. Kunna super kill domin bacci cikin Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Labarina. Aladansa. Misali da mu da
shigo wurin a duka miki laila kyauta da kyan hali ne sun kai miki sarka su kayan mai isa to mai isa ne zai dauka to ko mu da muke wurin da zami miki waka ashe har da isar gidan ku bayan da alaka kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi laila ana ta ado kin girma masu ado laila saman da ruwa ƙasan ta ba da miyar sallah kina da biyar Allah kina son mai sallah har zumunci kin kulla
magana shi ke ɗagawa Allah samu rasu amin. Lafiya kalau. Lafiya lau. Kun yi karin kumallan? Mun gama. To ki je sama babanki na kiranki. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daddy gani? Laila. Wannan yaron da yake maganar yana son ki kina son shi kuma kuna ƙaunar juna. Ki rubuta shi ki nemo wani. Dad, wani abu ya faru? Laila, an yi bincike an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki. Ki auri kowaye inda dan talauci ne, wannan ba wani abu bane. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki. Labarina.